bayani da zan yi jama'a sai dai ku yi haƙuri, amma wallahi sai na faɗa. Ko ma menene zai faru wallahi sai na faɗa. Saboda an fusata ni kuma na fuskanci akwai rainin hankali a cikin wannan al'amari. To wallahi sai na faɗa. Akwai wata rana ba zan manta ba da ni da marigayi Ibro chairman kenan, Ibro Allah ya ji kanshi, muna shooting na wani film mai suna Naira. In za ku iya tuna film din, wani film da muka fito a yaran Ibro, shi mai kuɗi ne yake ba mu karago har ni nake haɗe karagon. To a wannan film din akwai wani bangare wanda a Kaduna muka je zamu yi a cikin trade fair. To a wannan lokacin location din sai ya haɗu guda uku duka a cikin trade fair. Su Sarki Ali Nuhu da su Rahama Sadau, su Umar M Sharif suna shooting wani film jinin jikina. Su kuma Adamu Zango suna shooting soyayya da shakuwa, wanda ake wakar tafiya da gwaninka, wakar Husainin Danko. Mu kuma location ya haɗe mu kuma muna shooting na Naira, wani film Naira da marigayi Ibro kamar yadda na faɗa, chairman kenan. Okay, mun zo Kaduna cikin trade fair, muna shiga sai muka haɗu da BNB, muka gaisa da shi, sai na ce mar yanzu shigowar mu kenan da chairman marigayi Ibro. Sai ce okay, sai na ce zan je na yi sallah, bari na shiga ciki. Ina shigowa naga su Sarki Ali Nuhu suna rehearsal na wakar jinin jikina. Fine. Ta ɗayan ɓangaren kuma su Prince Adam Ezango su kuma suna zaune, dan lokacin kamar suna zaune ne ma, ko sun tsaya break ne ban sani ba. Da na zo, ku yi haƙuri fa, saboda ba mamaki maganar nan ba za ta muku daɗi ba, amma wallahi sai na faɗe shi. Saboda ni abin da na sani a rayuwata kan na faɗi ƙarya, amma muddin gaskiya zan faɗa to bana tsoron uban kowa. Ba wani mahaluki da zan ji tsoron sa wajen faɗin gaskiya, kowaye. So da nazo, ita yarinyar film din da su Adamu Zango suke yi soyayya da shakuwa, Amina, wannan yarinya tana girmama ni, kuma ita yar Yobe ce, yar Gaidam, ni kuma dan Borno ne, dan Maiduguri ne ni. So da Maiduguri da Borno da Yobe dai baki da hanci ne. Hasali ma idan muka haɗu yaren Kanuri muke yi da ni da ita. Muka gaisa da ita da yare. Da muka gaisa, shi ma Prince Adamu Zango muka gaisa da shi. Okay. Abin da nake so mutane su fahimta anan shine, na ga yadda mutane suka yi ca a social media da ko ina akan Adam A Zango. To shine asalin makasudin yin wannan video nawa. Ina so ku sani, wallahi tallahi na rantse da Allah, Adamu wallahi yana da faran kuma mutum ne mai wasa da dariya. Saboda ko a gurin mun yi hira da shi, mun yi maganganu, har yake cewa Amina, wato kuna zagi na da yare kenan ko? Ni ma za ka koya min yaren Kanuri. Na ce a ba zagi bane, ha ba kaza, muka yi wasa, muka yi dariya. So wannan a gurguje kenan. Yan rainin hankali da yawa mutane sun saurari wannan video, suna jiran na faɗi wata magana akan shi Adam A Zango. Wallahi duk abin da zan faɗa ni a social media sai na tabbatar ina da fact. Wallahi ba kage ba sharri. Wallahi kawai sai dai kin gaskiya na mutane da kuma rashin fahimta. Amma duk wanda ya fahimce ni, wallahi akan gaskiya ta nake, duk abin da nake faɗa. So Adam A Zango mutumin kirki ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a. Barkanmu da wannan lokaci. Rabon da raina ya ɓaci a social media irin yau, ko nace irin jiya, har na manta. Sai dai ku yi haƙuri fa. Ita gaskiyar ɗaya ce. Jiya na yi video akan Adamu Zango, wanda mutane suna tunanin zan faɗi wata bakar magana a kai. Sakamakon daga ƙarshe na yabe shi. Na shiga comment section cikin awanni, na saki video nan ba fi awa 3 ba, amma mutum 960 da wani abu a comment section yawanci suna cewa ka ci sa'a, da ba dan ka yabe shi ba, da ba dan, wai da Allah tambaye ku, Adamu Zango sahabi ne shi? A'a, I repeat, Adam A Zango shi sahabi ne ko kuma baya laifi?
idan da a ce misali sabanin abin da na faɗa wani abu daban na faɗa ya za ku yi da ni kai billahi allazi la ilaha illa huwa duk taurin kan mutum duk rashin kunyan mutum wallahi mun dama na rantse da Allah kawai kura ce ta yi lafiya wallahi kai sirne lene iskin wallahi kura ce ta yi lafiya don wallahi na tashi yau raina a ɓace ha yara ƙanana wani yaron ma lokacin da ma kake rashin kunya wani ma wando ma baya sawa wai za ku fito har wai wallahi ka ci sa'a Allah ya taimake ka da ka faɗi wata bakar magana akan Adabe Zango to and so what idan aka faɗi bakar maganan ni kawai bana so na faɗi abin da ban san shi ba sannan kuma bana so na faɗi abin da zan je gaban Allah na kasa kare kaina amma ni zagi wallahi zagi baya gabana kai ni fa rabon da fa raina ya ɓaci a social media tun rigima ta da babiyana wallahi Allah me haka shikenan kawai ha Adabe Zango kaza shi baya laifi a'a shi sahabi ne haba da Allah na rantse da Allah wallahi tallahi idan kuka fusata ni wallahi in na fito ne wata magana a social media nan in ba na rantse da Allah sai na gigita ku ba Allah ya tsine mun albarka wannan ya renin hankali ne ai mana aina karo manayin ba da nayi gama tumbika duka fa video da kolo kana awaya ka ko zin fa amma am yar larin firakan a wannan comment section ne wallahi ka sai me kai billahi allazi la ilaha wai dan Allah in tambaye ku kun ga tsoro a idanuna na muku kama da matsoraci to wallahi mutun ya shiga hankalinsa ni zagi baya gabana bazan zaga ba kuma dan ka zage ni ba ko akwalata wallahi amma wallahi ku shiga hankalinku wallahi abada Allah wannan irin soyayya da na gani gaskiya na jima sosai ban ga irin shi ba mafarin abin ba wani abu bane na alfahari saboda abu ne ya faru bisa kuskure wanda lafiya babu wata matsala tsakanina da inda matsalar ta faru lafiya amma kawai sai na farka tashi na kawai a bacci kawai na ga media ta hausa ne na ce a'a wannan soyayya haka wannan soyayyar ko tariya ce alhamdulillah zan cewa Allah gaskiya saboda wani ma tariyar yake bukata bai samu ba to dan siyasa ne zaka sa kayan da kuɗi wani wallahi zaka sa kayan jam'iyyarsa hotonsa kaza kuma ƙarya kake ba san shi kake ba saboda kuma zaka je gaban sa kuma zai yi farin ciki kuma zai dauki wani abu ya baka kuma kin ka fita ka canza kaya ka je wajen wani wallahi shi a gurin sa koriyar ce ka dai zo ka fito kuma an dauki hoto an dauki bidiyo nuna wa duniya ya gama da kai haka saboda akwai gunda zaka je ka kare ta kanka kuma a ce maka ƙarya kake a guri kaza kake saboda an ganka so soyayyar wani da kuɗin sa yana bukata a yi masa ta ƙarya tariya ba a yi masa ba amma ni masoya sun fito sun nuna min soyayya